masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani wannan shiri na mu tattauna shiri ne da kan duba akan al'amuran yau da kullum. Ba don komi ba sai a yi fashin baki domin gane wasu gaske wasu lamura da suka cakuɗe ko suka shige mutane duhu. To a yau muna tare da Alhaji Yusuf MD Bakura, gogaggen ɗan siyasa kuma wanda ya gwagwarmaya akan siyasa, akan wasu batutuwa da suke tasowa waɗanda suka shafe shi da kuma siyasa shi. Alhaji Yusuf MD Bakura, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Ina yi maka barka dai. To kwanakin nan dai labarai sun karaɗe social media, WhatsApp, Facebook da dai duk wasu kafafen yada labarai na zamani cewa ana ta yada raɗin cewa ka bar jam'iyyarka ta PDP ko kana shirin barin jam'iyyar ka koma jam'iyyar adawa. Shin menene gaskiya shi wannan lamari ko wannan labarai da suke yawo? Labaran kanzon kurege ne ko kuma suna da tushe? To labaru dai ne wanda mai karantawa bai fahimci menene ake yadawa a social media ba. Ni ma da ka gansu haka ni ma na gansu a social media. Ina son in tabbatar ma jama'a mutum bai yiwa a gina gida da shi tun yana hili, a kawo komai a gina shi, a shiga cikin shi, a zauna a gina shi da shi, sannan ya zo kuma a rosa gidan nan da shi, wanda bai yiwa inda ya san ciwon kansa. Abubuwan da suke yaduwa a social media masoyana ne, wasu kanne ne, wasu yara ne, wasu da sauran wasu ɗaya ne, na yada roƙo da tunatar da shi mai girma gwamnan jihar Sokoto na cewa suna neman amincewan shi da kuma roƙonsa na cewa a biya ni wasu hakkokin na da rike da gwamnatin jihar Sokoto. Ni ma na gansu a media, na karanta, na kuma ga menene manufansu, amma ba manufan barin fati ba ne. To kayi maganar haƙoƙinka, mutane za su so su san cewa wannan haƙoƙin waɗanne irin haƙoƙi ne kake bin gwamnati? Aiki ne mai girma gwamna ya bani, to kuma aka ɗan samu akasari na tsawon lokaci har ya kai yanzu wanda yake bai biya ba. To rashin biyan ne su yaran da muke muna ta gwagwarmaya da su ne tun 2018 after yanzu ba mu bari ba. To shine sun haka ya dace da su tunatar da mai girma gwamna su roƙe shi na cewa da Allah suna roƙon shi da girman Allah na ya waiwayo ya diba matsala na ya biya ni. To idan aka duba ita jam'iyyar PDP a nan jihar Sokoto, kwanakin nan akwai guguwa ta sauyi sheka ga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar adawa da yake ta faruwa kusan kullum in ka bude social media sai ka ga wannan abubuwa. To me kake ganin ya jawo waɗannan abubuwa? Shin irin haƙoƙinku ne, irin ku ne kun kai yawa waɗanda ba a ba ku haƙoƙinku ba kuke ganin ya kamata ku canza sheka, ko kuma me ke faruwa dai a takaice? Shi dama ita siyasa ta gadi wannan idan irin wannan lokacin ya zo. Wannan ya fita da an taɓa shi, wannan ya fita don ba a kula da shi ba, wannan kuma don abokin shi ko dan uwan shi ya koma can za su canza. Ita ma PDP tana karɓan irin waɗannan baƙin, kuma tana karɓar su a matsayin da kamfi, su kuma ana hita daga cikinsu zuwa wajen da kamfi. Kowane yana kallon meye dalilin da ya sa na hita daga PDP ya koma APC ko kuma daga APC ya dawo PDP. Yawanci wannan abin ya fara faruwa tun daga lokacin da an ka yi zaɓuɓɓukan hidda gwani na jam'iyyoyin gaba ɗaya. PDP an wa wasu ba daidai ba, APC an wa wasu ba daidai ba, shine su waɗanda aka wa ba daidai ba daga PDP daga APC sai su hito, sai su koma wani wuri. Amma kaga ba a samu irin wannan badakalar daga PDP ba. Bayan an yi kammala zaɓe a ce wasu sun hita sun koma nan, wasu 'yan takara, babu wannan badakalar ko ɗaya a cikin jam'iyyar PDP. Sannan kuma yanayin abubuwan da suke kawo haka shine rashin kulawa ko oho da aka yi da matasa. Kuma su matasa su ne ƙashin bayan duk wata al'umma ci gabanta a duniya, ma ba a Najeriya ba ne balle Sokoto ba. Suna buƙatar kulawa da samun abin da za a yi.
saboda bahaushe ya ce wai da ko meye ne gara yaɓe da sabon gini aka ce ko ƙara yaɓe. To kaga although in na zo wajen ba da shawara zan ba da shawara ga gwamnati abin da ya dace ta yi akan abubuwan da suke faruwa yanzu. A ɗan kai daɗe kayan magana ta matasa cewa ba a yi musu abin da ya kamata a yi musu ba. Menene ya kamata a wa matasa jihar Sokoto ba a yi musu ba a naka mahanga? A'a ba na ce wai ba a wa matasa komi ba haka na ce ba. Abin da na ce ya kamata a ce an kula da su fiye da yadda ake kula da su yanzu. Saboda su matasan da su ne 'yan siyasa kuma su suke siyasa, su suke da ƙarfin siyasa. Sannan ita gwamnati mai ci da ta adawa akwai bambance-bambance a cikinsu. Ita dai gwamnati take gudanar da mulki don haka komi na ƙarhi yana hannunta. Ƙarhin mulki da fawa da mi da suna hannun gwamnati mai ci a yanzu. Ta ko ina take, inda gwamnati ne, to gwamnati ta ce kuma ta matasa ne. To don haka abin da ya san ce har suna zuwagewa matasan suna koma wani fati saboda karanta kulawa da su ne. Saboda ita APC nan ba ta da mulki, ko tana da mulki ne? Ba ta da mulki, amma dai mutane na sha'awar zuwa wajen domin kwaɗayi. Wane ya samu yana zaton shi ma in ya je ya samu. Wane ya samu suna ganin cewa in suka je su ma za su samu, domin me shi jagoran wannan tafiyan nasu ya ba su dama ka shigo shi da kuma ba da abin shi gwargwado, ko da naira 5 ne aka kula daga aka baka naira 5 ko 10 ko 20 ko 100 ko 200 an damu da kai. In ma ba a damu da kai ma a ce an saurare ka, an zauna an saurare ka, an san menene matsalanka, ko ayi ko ka ayi oho, amma dai kai wanda ka zo da matsala aka saurare ka ta yi daidai kuma za ka ji daɗi ni ƙarfi. Domin dama shi talaka abin da babban gurinsa shine ya shugabanni su ba shi dama ya shigo cikinsu ya faɗi matsaloli ne ko ba za a yi ba, in ba a yi na wani ba za a yi na wani. To shine kawai yake damun tafiyan gwamnatin tare da wa'anda an ka wakilta domin su wakilci jama'a. Saboda shi gwamna ba aikin shi yawa gare shi ya kamata in bai nan akwai masu taimaka mishi akan irin waɗannan lamuran da yake gudanarwa. To amma sai abu ya cet, babu gidan da zaka je a matsayin ka ɗauko jidalin ka na koda na magana ne inda zaka je ka sauke ta, ba wani wanda zai baka audience on waɗannan maganganu da sauransu. Alhamdulillah irin in ka diba chairman na party Goranyo, to shi ne ma komi dare komi rana kowane irin lokaci ka kira shi zai ɗauki wayan kai saurare ku menene su. To amma ai mutum ɗaya baya ɗauka jinka. Na biyun shi shine Muntari mai gona, shi ma kai ne yana iya bakin kokarin shi, amma dai not fully. Abin da ake bukata a siyasance a Sokoto, ba wani party da yake da karfi a Sokoto ko ake son shi a Sokoto wallahi wanda ya wuce PDP tun can azal, tun 1999 ba wani party da ya tasiri, inda ba za a samu wasu bata gare ba da suka shigo a cikin 1999 din da kuma rashin lahiyar dan takara wannan lokacin, ba wani party da Sokoto ka so kamar na PDP. A matsayin ku na jigajigai na jam'iyya wayanda kuke kusanci da ita wannan gwamnati, kun taba yin kokarin yin mashi mai girma gwamna hannunka mai sanda akan irin wayannan matsaloli, ko kuma a'a kun zaɓi ne kawai ku zo ga media ku faɗi irin wannan maganganu? Ba ha ganin kamar mutum ya samu ciki ne yuka ne ya koma yana kirari? Ba haka bane. Ai idan kana son kanka kuma kana son al'ummar da kake tare da su wanda kuka tashi gari ɗaya aka haife ku waje guda da sauransu, dole idan kana son ci gaban fati da kake ciki, to sai ka faɗi inda ya yi kuskure ko kuma inda yake da kuskure ya gyara kayanka bai zama sauko maraba ba. Sannan kuma in kana masoyi na kwarai na abin da kake so, irin wannan lokacin ya kama dole ka gaya mutane, tunda har yanzu akwai sauran rana shanya gari, har yanzu akwai sauran ranar da za a iya shanya gari a kanta, akwai ɗan damar lokacin da za a iya gyarawa. Amma idan muka ce ba za mu faɗa ba, to suwa za su faɗa? Mu dai ne ka shigo cikin kababen watsa labarai mu biya a ba mu hili mu kare gwamnatinmu da nan da Kaduna da ko'ina da Abuja da ko'ina a Najeriya da jaridun Najeriya. Ba wani ɗan jarida a nan ƙasar nan wanda na paper ko
daily hausa da daily trust da su punch da mi duka mun yaba gwamnatin nan da kudaden mu muke yi, ba wani kwamiti akwai an ka nada mu na yi ba, za mu zo mu kare gwamnati. Ka diba ina Sokoto kun ba wani gidan rediyo da zai ce bai sanni ba, ko gidan rediyo da bai sanni ba akan harkar kariyar gwamnatin mai ci yanzu. To kuma in mun haka ta yi kuskure, mun haka lokacin da ake yi ana zazayen mu, dole ko mu hito mu yi musu kantabarga su gane menene muke magana akai. To baka ganin yanzu gashi ana ta canjin shekan nan, kuma abin nan da yawa ne ake canjin sheka daga jam'iyyar ko ta PDP zuwa jam'iyyar adawa, ga kuma zaɓe yana karatuwa bai wuci wata 2 ko 3 ba a yi zaɓe yanzu. Ba ka ganin lokaci bai kure ba na yin wannan gyare-gyaren da aka ganin cewa ana iya yi kafin zaɓe? Ai dama shi duk wanda ya koke ko ya koka ko ya ganin ba a kyauta mai an ka tafi, idan aka bi shi za a gane. Kamar mace ce mata ka ta yi tashi, in ta yi tashi in kana son ta kai da kanka mijin ka san ka taɓa ta, laka ina ta yi gidansu ta yi, in ta bi gidansu ko gidan yan uwanta ta bi sai ka bi, in ka bi magabata za ka samu menene aka yi kaza, to na bari ba zan bari ba, matan na tuba in ji Bahaushe, ko mijin na tuba ba zai rasa biko ba. To sai ka yi bikon matarka da fatan ba za ka sake yi mata abin da ka yi mata jiya ko shekaran jiya ba. Haka ita ma in ta taba ka kace ta yi gidanku, da samtan abin da za a neme uwayenta za su neme ka mi ta yi kaza ta yi, a baka hakuri a lallaba ta a sake dawa da ita. Da haka ni waɗanda gadi campaigns din da na gani sun je ne da ƙwaraje a cikin zuciyansu wanda an taba su kuma suka nuna an taba su. To ko yanzu ina kiran gwamnatin jihar Sokoto da wakilai na PDP irin su shi Bello Gwanai da yake na san yana ta kokarin shi ba dare ba rana yana bakin yin sa. Ko yanzu a sake bin waɗannan mutanen matasan nan su suke da ƙarfin da za su iya tsare mutuncin ƙwara'aka, su suke da ƙarfin da za su je su kaɗa ƙwara'a, su suke da ƙarfin da duk abin da za a yi su yi don su yi protecting ɗin fatin da suke bukata. To in suka wace mana mu yi wani da wa, sannan in ba a kyauta musu ba da suwa za mu kirawa. Da haka dole dai su za mu kira su zo mu ba su haƙuri abubuwan nan da aka yi musu, a dawo da su a ji matsalolinsu a kyauta musu. Shi yasa na gaya maka ce har yanzu akwai sauran rana ta shanya gari. Baya kayan magana ka ce matsalar su shine babu wanda zai saurare su idan sun zo da korafi. To kuma yanzu kana maganar shi ciyaman fati Alhaji Bello Gwaranyo ya kamata ya ɗauki matakin zaunawa da wannan mutane. Shin waɗanda sun kasancewa ba a saurara su, ba a ganin yanzu ba su tunanin cewa yanzu yaudarar su ne za a yi, tun da ba a yanzu ne ake ganin suna da amfani, za ake kokarin a sake jawo su ga jiki? Ai dama duka harkar duniya haka take tafiya wasu lokuta. Ai idan ka diba ka ce haka nan, to da duk ɗan Najeriya bai yin APC. Duk ɗan Najeriya ba zai APC because ta hanyar duk da an ka gaya mishi aka yi mishi alƙawalla an yaudare shi. Bai yiwa ko inda an ka yaudare ka, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ce haramun ne a cije ka so biyu a rame ɗaya. To amma yanzu sun sake da suna lallashin mutane kuma suna son su sake yaudaran su. To haka wannan yana da bambanci. Mu kuma a gwamnatin mu an yi aikace an gani, duk da halin da ita gwamnatin ta tsinci kanta da kuma gwamnatin ƙasa ta Najeriya gaba ita tsinci kanta, shi mai girma gwamna ya yi iyawayin shi ya ga cewa ya daɗaɗa ma jama'a Sokoto rai da wasu muhimman ayyuka wanda ba gwamnati ba ce ta yaya ko ta surutu ba, sai dai ta kaje ka gani. In ka ga dama ka je ka gani, in ka gani za ka tabbatar da cewa a cikin gwamnatin da Aminu da an kai a jihar Sokoto tun daga kan giwa yanzu, to Aminu ya shiga cikin manyan gwamnonin da ya kamata a yaba musu kuma a tarihinsu. Sai dai na biyu shine makaraban da ya saka su ne matsalar gwamnatin jihar Sokoto, kuma ita ce jam'iyya ta wannan wanda aka yi sakakaci tuntuni ba a kula ba, domin shi yana ce shina fafatukan me zai samu jihar Sokoto don ci gabanta. Su kuma da aka bari tare da talakawan nan, ba wani wanda za ka ce mutum guda wanda za a ɗauko waya ta tas a bugata don talakan ƙasar nan ya same shi ya faɗa mai matsalan shi na jihar Sokoto. Wala babu shi, ban san shi ba wannan in ban da Bello Gwaranyo. Wallahi duk cikinsu babu wanda bai da ki ga waya, wanda wallahi ba su da nan banka ba su ɗauka, ko kuma su gani suna da ita ma su ke ɗauka. To su ta yaya za a yi to bukatar kai su ce ma a ofis gudu
ba sa zama gidajensu a office ɗinsu da something in aka tambaye su ce ba su samun komai dan me ba su aje makamansu ba. Kayi maganan makarrabai misali mun ka duba ita jam'iyyar APC ita ce mai mulkin Najeriya gaba ɗaya. Wasu suna ganin cewa ko ita can sama ɗin abinda matsalar kenan cewa rashin ba a ba mutanen da sun ka cancanta mukaman da ya kamata mutanen da ya kamata a cancanta a ba su mukamai ba. Ba ka gani shi abin the same time abu ne ke faruwa nan ma ƙasa matakin jiha? Shi ne na gaya maka ai dama shi abin da ya ka ɗauko ka an ɗauko ka ne ko a yi ma minista ko a yi ma commissioner ko a yi ma DG ko ana ce DG ko a yi maka SA babba ko ƙarami. In aka damƙa maka amana ce aka baka. Shi amanan da aka baka ka ɗauke ta ka kai ma wanda ya baka amanan nan akan yanayin da ma'aikatarka ko kuma al'umman da kake jagoranta a siyasance ka kai ba a yi ba. To in ka kai ba a yi ba me kama bakinka ba za ka faɗa cewa ka kai ba a yi ba tun da dama shi ne aikinka. Yan ka ɗauka kana kwamishina kana wani abu za ka yi memo za ka yi kaza yan akwai matsala za ka isko mai girma gwamna ka mai girma gwamna magana. To amma ko wani cikin su kaga mai zai ci ma bai samu ba. Wayo shi Allah wayo shi kai ne wayo kuma bai aje makamin ba. In ba ka samu a jama bakin jini da mutanenka da kuma a jama bakin jini da al'ummanka da a jama bakin jini ga gari mista ba za ka aje ba ka huta a san ba ka samu. Duk waɗanga da aka naɗa mun san su wasu ƙannanmu ne wasu abokanmu ne wasu yannanmu ne. Dukkan mun san su mun san ya suka tashi a garin nan me ainihin mallaka abin da suka mallaka kuma mun san me suke da shi yanzu in ba su samu ta ina suka samu wannan cinto shi suka yi dukkan mun sani kuma jama'a Sokoto sun san wannan da zaka cewa wai baka samu ko mai girma gwamna bai kula ka wannan labari ne kawai da rashin abin faɗa. Kamar yadda hake magana wasu na cewa ai siyasa kamar kasuwanci ne ka zuba jari don ka ci riba. Ba ka ganin irin wannan abubuwa da ke faruwa mutanen da ake magana ba kokarin suke sai sun hidda kuɗinsu da sun ka zuba da wurin siyasan nan makahin ma su yi kokarin waiwayowa kan su talakawan da suke jagoranta ba. Ai ita siyasa ko tana sa kuɗi ba ga ma'aikata take sa su ba ko kuma kwamishinoni ba don ban san wani kwamishina da aka ce yau je kawo naira miliyan 100 ba ko 50 don bai da ita bai ma san wanda an ka ci zaɓe ba. In ma aka bi ta haka na a garin ku su kwamishinan a garin su wa ya kawo kwara a garin su ne mutum nawa ne a cikin kwamishinan suka kawo kujerun kasashen su ko kuma anguwannin su babu. Shi mai girma gwamna ya dace kamar abokai ne na tafiya masu ilimin da za su iya taimaka mishi a cimma burin da yake da shi ga Sakkwatawa. To amma duk lokacin da makarabai suka zama ba su da wani abubuwan da za su nuna to dole ita kuma saman gwamnatin ta zama ta wargaje kamar yadda ka ce a farko da ministocin duk a gare mu yanzu babu wanda masu kuɗi ne biloniyoyi ne wanda an ɗauko su lokacin ba su da kokobo kuma ba su iya ba shugaban ƙasa shawara shi yasa abubuwan nan da suka zo suka lalace. To haka shi ma cinci kai ne saboda alal misali in kana tunawa ya yi assignment da yawa wanda yake yi wanda ke kuma ba shi ɗaya bane yana yin shi ne saboda jihar Sokoto dan yau inda a ce yau Allah ya taimake shi an ce shine dan takarar gwamna shugaban kasa a Najeriya daga Sokoto yake duk wani dan Sokoto dole shi alfahari da shi cewa daga garin su an kai kuma yin haka din ma ya taimaka ma sunan Sokoto ya sake ɗaukakuwa a idon Najeriya da duniya baki ɗaya na cewa ya hito takara ya jajirce ya yi abin da zai yi Allah bai bashi ba haka wannan asamin ne wanda ya shahi duk wani basakwace a ce ya goya mai baya da addu'a da wannan lokaci. Yanzu kuma Allah misali bai samu takarar shugaban kasa bai son kuma a sake barin Sokoto a baya akan siyasan aka mashi DG yana son a je a ta abubuwa yau in aka ce Allah ya kaddara PDP ta kawo gwamnati a sama jihar Sokoto ba ta zama baya. Duk wani abu da ake bukatar jihar Sokoto ta yi in ya sani ko aka sanar da shi ko wanda ya sani kafin ya bar gwamnati in ya faɗa ma shugaban kasa Atiku Abubakar Sokoto an gama da haka ga alheri ne mu gare mu a jihar Sokoto. Kawo yanzu dai su waɗannan makarraban ana iya cewa sun kasa kenan ga nauyin da an ka dora musu sauki. Wallahi sun kasa. Wallahi sun kasa. Kuma sun kasa faɗa mana menene ina ne suka samu matsalan yin haka nan. Saboda alal misali ba kowa bane yake neman ka wai don neman su lebi hannunka ba a'a. Saboda ai ba wani wanda adda arzikin da zai iya cire da Sokoto sai Allah da ya halicci mutane. Shi wangan din da ake ta gwagwarmaya da shi
da ake ta bala'in da shi a jihar Sokoto menene ya kawo haka? Alherinsa ne. Duk wani aibi nashi na ɗiba kuɗin jama'a da mi da an kai duk ba sa gani saboda yana badawa. Da haka in zaka je ko da naira 10 ne zaka samu, wani in ya je ba kuɗi ba ne yake nema, shawara ne yake son ya basuwa wadda za ta iya kawo ci gaba ga jiha. In baka karba ba, in ya basuwa wancan ya bai wannan, in baka dauki wannan ba za ka dauki wannan, wata ta haikarin ka sai ka sanar mai girma gwamna. To in bai yi ba kana da maka ce kai ma ka faɗa ba a yi ba. To amma ina ma aka ganka, ba wani kwamishina a garin nan wanda zaka ce gashi yau ka san inda yake da ka tashi zaka isko shi banda gwanda gobe shine kawai zaka isko ka isko shi gida, tun yana kwamishina, tun yana chairman na firamare, ba tun yana ina shi kawai zaka yi isko a gida kwance zaune, an hidda abinci sama ga mutum 50-100 sun ci abinci a wannan wurin, kuma an tashi mai naira 1000, mai 2000, mai 20,000, mai ƙaryar 100, mai 50 zai kakkasa, wanda babu a ce da Allah gobe ka dawo a baka. Wallahi ban da shi ban san wani mai kujerar Sokoto ba mai kama da wannan. Sai kuma 'yan siyasa shine Bello mai gona Muntari, shine kawai zaka isko shi ko ta ina yake, ko ga waya ko mi ya basuwa a aika maka ka zo ka karba da sauransu. To ai su biyu ba za su iya kammala abubuwan da ake ci a gari ba. Bari mu dawo dai, har yanzu muna cikin maganan nan ta canjin sheka. Akwai raɗe-raɗi da ke cewa mai girma mataimakin gwamna Alhaji Maniru Dan Iya da mai girma Jarman Sokoto suna shirin canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar adawa ta APC. Ya kake kallon wannan maganganu? Saboda Bahaushe ya ce idan ka ga hayaki na tashi to kasa akwai maso-mason wuta. Menene gaske shi wannan lamari? Deputy gwamna zan ce abokina ne kuma mai gidana ne kuma na kwarai na, amma dai ni tsakanina da shi wallahi ba mu taɓa magana mai kama da wannan na cewa MD zan bat PDP zuwa wani fati ba. Kuma duk inda ya gani a duniya yakan mutunta ni, yakan bani lokacinsa da komai nashi mu tattauna. Sannan hasashen mutane irin hasashen mutanen garin Sokoto ba yau aka saba ba kuma yau aka saba irin waɗannan raɗe-raɗen da kamfen wani zai hita ba yau aka saba ba. Alal misali shine mai girma deputy gwamna ba siyasar jihar Sokoto ta wannan karon ta hada shi da mai girma gwamna ba. In kana tunawa mai girma gwamna yana speaker tare da honorable Maniru Dan Iya yake a can, kuma shine babban hadi, yana cikin babban hadiminsa akan mulki, min shine SA nashi a admin kuma na kusa da shi kwantan da kutan. Suka dawo, siyasa ta dawo da su Sokoto tare, suke tare. Ya ɗauki kwamishinan local government na ƙananan hukumomi ya bashi, suka shekara 4 lamai lafiya. Aka zo kuma hitarsu ta kama daga APC zuwa PDP, wanda ke bai ƙasa a goya ba. Shi Maniru Dan Iya din ya ci primary election a wannan lokaci. Gwamna ya je neman takarar shugaban ƙasa karo na farko bai samu ba, yayi na biyu ya dawo, kuma shi mai girma mataimakin gwamna ya bashi tikiti ne, shi kuma ya bashi deputy gwamna a wannan lokaci. Sun shekaru 3 da wani abu aka zo aka yi primary election, ba a yi primary election ba, aka zo aka yi sulhu, wanda yake dama dokoki guda 3 ne, ko a yi ƙato bayan ƙato, ko a yi sulhu, ko kuma a yi primary election. Duk wanda ya ci wallahi alhamdu ya wadatu ga dokar ƙasa. Aka zo aka yi sulhu, mai girma mataimakin gwamna ya jaye ma uban domu na yanzu, ya jaye ma dukansu, sun ka jaye mishi domin ba shi ɗaya ba ne. Sagirar yana cikin 'yan takarar gwamna, daga baya ya jaye. Shi Bello Gwaran ciyaman na yanzu yana cikin 'yan takarar gwamna, Muntari Shagara yana cikin 'yan takarar gwamna. Dukansu suka yadda suka sa hannu cewa sun jaye, kuma sun ban ma uban doma. To kamar yadda kai wannan magana hasashe, to kuma an shayin hasashen irin haka kuma ya zo ya zama gaskiya, musamman shi da mai girma gwamna wanda ke ci yanzu
yana jam'iyyar PDP, haka aka rika yana APC aka rika yada jita-jita cewa zai koma PDP, kuma haka ta kasance ya koma PDP din. Baka ganin labari zai iya maimaita kan shi wanga lokaci? Yanzu abin da zaka diba anan shine da dawo mai girma gwamna PDP a lokacin da yana APC da wannan raɗin suna da bambanci. Alhamdulillah. Na farko dai shi mai da'awa wanda aka da'awa cewa zai zama zai ba PDP nan, babu wani alama ko wace iri wadda ta nuna cewa zai ba PDP. Sannan a lokacin da aka ce ya jaye, ba tosa shi aka ba, ana hagen da za a yi primary election din ne, saboda dama mai girma gwamna ce in ba su yi sulhu ba su je su yi zaɓe. Daga ƙarshe shi ya sa hannu na cewa ya aminta da wannan yarjejeniyar da an kai na abin uban doma. Sannan sai kuma ka diba tare, shi fa da shi ya tafi majalisa suka dawo tare da jihar Sokoto. Babban wuri shine a kowace jiha shine a yi maka deputy gwamna ko a yi maka kwamishinan ƙananan hukumomi, saboda duk an ta gwamnati tana wannan wurin, duk al'ummar jiha tana tare da kai a wannan lokaci. Haka akasin da aka samu na takarar gwamna da Allah bai bashi ba, because gwamna Aminu bai iya bada mulki ga kowa, ko ga kai ne bai san yadda an kai cinci kanshi gwamna ba, ya dai waye gari ya ga kai ne gwamna. Sannan kuma karo na biyu kana gani a duk Najeriya babu wani gwamna da anka ya ci gwamnati da dan majalisa na tarayya guda 3 a cikin 11, 3 ne kawai yake da shi. A sanata a wannan lokaci guda 3 bai da ko guda. A 'yan majalisu 30, 14 garai suna da 16, kaga ta ko ina ana gabansa. Amma da Allah ya shi gwamna sai aka ce yau ga Aminu ya samu gwamna da ƙuri'u 342. To kaga cewa wani abu ne wanda Aminu ya yi kowa sanan Allah ka bada mulki. Shi kai ne Maniru a lokacin nan dan takarar mataimakin gwamna ne, shi ma ya tabbatar da Allah yake bada mulki, because irin wannan tsananin irin wannan tsere da aka baka sosai ga al'umma, kuma Allah ya tabbatar da kai gwamna, wannan Allah ne muka san yana bada mulki ba Aminu ba. Da haka ko yanzu da Allah ya yi Maniru gwamna, to Allah zai gyara Maniru ga duk wani shugaba da adda matsayin ya gyara wannan kuma ya zama gwamnan jihar Sokoto. To kuma inda aka bashi yanzu ba mamaki shine alheri a wajensa, a wajen Ubangiji, saboda ai mutum gwamna yake gamawa kamar yanzu shi mai girma gwamna yanzu ina yayi sanata zai yi, shi ma mataimaki ne takarar me yake yi. To ko gobe Allah ya sake hada suka yi tahi su biyu a wajen a majalisa, kaga abokin amana sane wanda ba wanda ya san ina suka hadu sai Allah, mai waye san sirrin su sai Allah. To amma mutane ne na jihar Sokoto wanda yake duk zaman da an ka gani sai an yi kokarin a ya mutsa shi. To ranka daɗe ƙarshe wace shawara za ka bada don ganin cewa abubuwa sun daidaita cikin jam'iyyar ku ta PDP, kasancewar yanzu dai banna ta riga ta auku, an yi ta kwashe muku 'ya'ya suna koma jam'iyyar adawa, kuma in kun kai sake kuna ganin ba wani abu ne abin da yana iya kawo muku matsala lokacin zaɓe. Ya kake ganin ya kamata a shawo kan wannan matsala? Wannan magana yanzu ta wuce ta mutum guda ko 2 ko 3. Da farko dai ina son in yi kira ga tsohon gwamnan mu kuma uba gare mu, kuma mai abin ya tada hannu ya faɗa a jihar Sokoto a ji shi. Shine Alhaji Tsalhatu Bafara, tsohon gwamnan mu. Muna kira gare shi, muna kira ga manyan shugabannin PDP tsohi da sabbi, muna kuma kira ga shi kai ne shugaban fati Bello Gwaranyo, ina sake kuma kira ga Bello Mai Gona, ina kira da su Muntari Shagari da duk wani wanda adda ruwa da tsaki na wannan gwamnati sun san me yake faruwa a jihar Sokoto. In an yi sun sani, in ba a yi ba sun sani. Kafin in yi kira ga shi gwamna mai ci yanzu, Allah misali dole su san da wa suke faɗa. Waiwa abokin waɗansu wanda aka bugawa ne ya haɗi a take shi, ko kuma wanda aka bugawa ne ya zaɓi ya tashi sai ya ga da an kai. In ba sani bari mu tana musu da allu magatakardar wa maku ne suke faɗa.
ya san siyasar Sokoto, ya san siyasar jihar Sokoto, yana bin ka ko baka biyo shi ba, yana yi maka ko baka yi mishi ba. Da haka jajirtacce ne dan siyasar da ba a irin wannan faɗan da shi, wallahi faɗan kusa da kusa shi zai yi ma'allu na ƙin ƙari. Su san da wanda suke faɗa, ya yi wannan faɗan baya ma komi, baya da matsayin komi, akwai sitin gwamna a wannan lokaci. Su tuna abin da ya yi a wannan lokacin, sai da ya mai da mutane DPP. Ka tuna yadda ya bayan ya ci mulki, sannan ku tuna yadda an kai shekaran jiya da shi bai da mulki a jihar Sokoto. To har yanzu fa ba wani abu ya canza ba, saboda kwara 342 wallahi tallahi mu zabura mu nemo ya za a yi mu same su a kan 2,240 mu samu su. Ina ne za mu samu su? A jihar Sokoto. Amma zama haka wallahi ba zai haihu mana da mai ido ba. Da haka mu tashi tsaye, mu tabbatar da wanda muke faɗa da shi. Kamar magana mai girma gwamnati ne, tsohon gwamna ya ce na san abin da ba ku sani ba. Aka yi shiru ana tambayan shi menene shi, sai ce ba ku san zahin faduwar zaɓe ba. Sannan mutanen da akwai kada su bi cewa wai suna wa Aminu gwamnati Tambuwal wani alfarma ne. A'a, wallahi wannan yaƙi kowa shi taimaki kanshi. Na rantse da Allah ya da Aminu ya yi tolerating ɗin 'yan adawa, na rantse da Allah kuka yadda gwamnatin nan ta hannunmu, wallahi muna son garin Sokoto na an kaihe mu nan, iyayenmu suka haihe mu, muka tashi muka ga, wallahi sun tallahi ba zai zauna a wajenmu ba. Ina son gaya muku gaskiya, ku san da wanda kuke faɗa PDP jihar Sokoto, ku dawo ku nemi matasa, ku nemi wanda an ka taɓa, ku juyo ku tabbatar da cewa wallahi kun gyara zamantakewa ku tare da mutanenmu na jihar Sokoto. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na mu tattauna, duka anan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman bakonmu na yau Alhaji Yusuf MD Bakura, a jigo cikin jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Sokoto. Sai wanda ya ɗauke mu hoto a daidai wannan lokaci, Buhari Kajiji, nake cewa ku huta lafiya.